Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa a darasinmu na gaba, wato kusan darasi na 4 kenan yanzu, inda muka yi alƙawarin za mu kawo yadda ake canja kalan allon rubutu, ma'ana abin da ake ganin rubutu a kan shi, shi ne background kenan. To idan mai karatu bai manta ba, a darasinmu na baya mun nuna yadda ake canja wa rubutu kala ne, da kuma yadda ake iyakance kala, da dai yadda ake manipulating na kala kuma a cikin rubutu da sunayen kaloli haka. To yanzu za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya, inda za mu yi amfani da wani tag wadda ake cewa body background, wanda za mu gani kamar haka. Tsohon aikinmu za mu buɗe kamar yadda aka saba, kowa zai buɗe folder shi ne, yawwa, to ga tawa nan ta buɗu. Sai mu buɗe aikin da muka yi, wannan shi wannan koyon namu, za mu buɗe shi a browser ta hanyar danna double click, yawwa, zai fito kamar haka. Idan ba a manta ba, wannan shi ne inda muka tsaya, sannan kuma mun yi alƙawarin za mu kawo yadda ake canja shi wannan farin allo zuwa wani kala daban, wadda mutum mai karatu yake so ya dawo da nashi. Idan ba mu manta ba, komai idan za mu yi shi, mukan yi shi ne a kan notepad, sannan mu dinga editing a hankali a hankali, kuma muna ganin sakamakon abin da muke yi. To da fari za mu buɗe notepad, kamar yadda kullum nake faɗa, saboda 'yan koyo irina za su fi fahimta idan na yi haka. So ga notepad ya buɗu. Abin da za mu yi shi ne, kullum mun saba muna ɗaukan aikinmu ne, sai mu dragging nashi a ciki, ma'ana dai za mu ja shi sai mu kai shi ciki, yawwa, to ga aiki ya buɗu. To abin da za mu yi a nan shi ne, yau za mu goge sunayen da suke ciki ne, sai mu ga a ina ya kamata mu canja wa shi wannan allo namu kala. Yawwa, akwai wani abun da muke so mu yi bayani a ciki, shi ne duk wani tag da aka sani, mafiya yawansu suna da attribute. Attribute shi ne ma'ana abin da yake ƙarƙashin tag, wanda yake iya ƙara wa tag. Misali kamar a ce, yanzu misali mu ɗau kwamfuta, to dole za a samu kwamfuta tana da wasu muhimman bayanai a kanta, kamar kalanta da nau'inta da sunan kamfanin da aka ƙirƙire ta, wannan duka suna ƙarƙashin kwamfuta ne. To kamar yadda muka sani, idan za mu canja, yanzu za mu goge waɗannan rubutu mafiya yawa daga cikinsu, saboda mu ga abin da za mu yi, tunda dai yanzu duk mun fahimci yadda ake aiki da header 1, header 2 har zuwa header 6. To yanzu abin da za mu yi shi ne, za mu goge wannan rubutu gaba ɗayansa, sai mu bar gurinmu fili, saboda mu ji daɗin yin wani sabon abu a ciki. To ga shi nan na goge nawa, kai ma kana iya goge naka, sai ka danna control S, in ko ba haka ba yana ba ka wahala, ga wajen saving a sama kamar yadda muke nunawa kodayaushe, sai ka yi saving ɗin shi. Bayan ka yi saving, za ka dawo kan browser naka, sai ka yi refresh, sai ka kalli shin sun watse ko ko suna nan har yanzu ba su jin magana. To har yanzu fa suna nan, to ga shi nan sun tafi. Bayan browser ta yi refreshment, lallai rubutu za su tafi, saboda babu komai a cikin body namu shi wannan kenan. To yanzu za mu ƙirƙira masa sabon abu. Kamar yadda muka sani, shi wannan duka gangan jiki ne na web page namu, to shi ne muke ƙoƙari mu canja wa kala. To in dai haka ne, za mu shigo cikin tag ɗin nan ne na body, sai ko mu rubuta wani abu mai kama da beige colour, sai mu sa alaman wadda yake nuna daidai da equal to a turance, sai mu sa ruwa biyu, sai kamar yadda muka yi bayani a baya, sannan sai mu ce sunan kalan da muke buƙata. To yanzu wani kala za mu sa sunan shi? Misali, ni ina ɗan sha'awan kalan zaitun, wato olive a turance. Sai mu gwada saving mu gani shin syntax namu daidai ne ko ko ba daidai ba, sai mu gani zai ba mu kalan zaitun ne ko ko bai bayar ba. To alhamdulillah, ga nan dai kala ya fito, kalan zaitun kamar yadda muke buƙata. Kai ma za ka sa naka yadda kake so, in ma ja ne, in ma wani kala ne, dai ya danganta da irin ra'ayinka. Misali mu sa ja, sai mu ga shi ko zai fito ne ko yaya. To ga nan ja shi ma ya fito.
To ni dai zan maida kalan zaitun saboda ya fi burge ni a gani. Yawwa, to abunda za mu yi a nan, idan muka lura shi yanzu bayan allonmu ya riga ya canju, to kenan ba za mu yi aiki da rubutu baƙi ba saboda ba zai yi daɗin gani a nan ba. Misali mu ce wannan shi ne shafinmu na koyon HTML cikin harshen Hausa. To alhamdulillahi, kamar yadda muke gani ya rubutu haka. Abinda za mu yi shi ne, wannan shi ne shafinmu na koyon HTML cikin harshen Hausa. Wannan shi ne shafinmu. To lallai yawwa, to an ɗan samu saɓanin abun nan. To yanzu za mu sa wannan shi ne, ina ga kamar haka zai kasance. To mun gyara, yanzu mun yi saving, za mu refreshing mu gani a browser sai mu ga ya bamu. Za ka iya sa sunanka kamar yadda muke cewa kullum, shi ya danganta da ra'ayi. To ni ra'ayina kenan haka, sai mu running ɗinsa. To ga shi nan mun gani ya fito, amma ko babu kyawun gani a wurin shi, tunda ya haɗu da wata kala wacce ba ta nuna fitowansa sosai saboda ita ma mai duhu ce. To ta yadda idan mun maida wannan guri yellow zai mana equal to abin da muke buƙata, saboda baƙi yakan fito a cikin yellow sosai. Sai mu gwada mu gani. To ga shi nan ya fito. Abin da muke ba da shawara a kai shi ne, kullum idan za a yi rubutu a yi shi ta yadda mai karatu zai fahimta, sannan kuma yadda zai gani ya fito sosai ba tare da ya yi ƙorafi ba. To wannan dai shi ne ya ɗan yi matching da wannan kalan. Yanzu zan maida shi dai kalar da na fi ƙauna a cikin kaloli, misali in ce kalan olive. To idan muka lura rubutun har yanzu dai zai koma, sannan kuma rubutun ya yi ƙanana kamar yadda muka ce muna aiki da tag na H1 wanda kowa ya san shi wannan tag ɗin. Sai mu zo mu masa closing tag nashi, tunda mun ga yadda yake amfani da, yawwa, to sai mu yi saving. Bayan mun yi saving za mu zo mu zauna sai mu ga ya rubutun ya kasance. To ga rubutu ya zama babba. Abin da za mu yi na gaba shi ne yadda za mu canja wa shi wannan rubutu nau'i saboda ya fito daidai da gani a nan gurin, yadda zai ɗan yi kyan gani. Mun ce muna da, za mu na rarraba abubuwanmu saboda su mana sauƙin fahimta. Yawwa, muna da tag na canja rubutu wanda muke kiransa font color, wanda mun yi bayani a darasin da ya gabata. Sai mu ce white, tunda fari zai fi kyan gani a wannan guri. Sai mu zo mu kulle font kamar yadda muka nuna yadda yake da ƙarfi. Idan ba a kulle shi ba yakan iya yin ɓarna. To na yi saving ɗin nawa. Sai mu zo mu yi running mu ga wane kala rubutunmu ya dawo. To ga rubutunmu ya dawo fari a bayan allonmu mai kalan zaitun. To idan ka gani dai wannan zai ba ka daman karanta shi cikin sauƙi ba tare da leƙe-leƙe ba. To abin da za mu yi na gaba shi ne yadda za mu daidaita rubutu ya koma tsakiyan allo. Misali, bara mu buɗe browser gaba ɗaya sai mu kalli rubutun a ina direction ɗinsa yake. To idan muka gani za mu ga rubutun ya koma ya tare a gefe guda. To shin idan mai karatu so yake ya daidaita nashi ya koma daidai tsakiya yake buƙatansa, to abin da zai yi kawai bayan ya koma, akwai wani tag da ake cewa centralize, ma'ana ya koma tsakiya kenan. Shi wannan tag yana nan kamar haka, kullum muna sa su ne a cikin, kawai ba wahala sai ka buɗe tag na
ka guda biyu sai ka rubuta masa center a tsakiya, ta yadda za ka je ka kulle shi a ƙarshen inda kake so ya saita maka rubutu. Bayan ka yi saving sai ka duba ya sakamakon ya kasance. To ga rubutu ya motsa. Abin da muke ƙoƙari shi ne yanzu mun saita rubutu, za mu buɗe browser mu gani shin ya koma tsakiya ne? Yawwa, to ya koma tsakiya. To wannan shi ne yadda ake canjawa rubutu daga gefen da yake ya koma tsakiyar allo, sannan kuma da yadda ake canja masa kala. To a darasi na gaba abin da za mu yi shi ne za mu fara ne da wasu tags wanda ake cewa za mu ɗan gwada yin form, basic form kenan. Misali kamar form dai da muka saba gani a kan shafukan sadarwa na intanet, kamar mpower da sauransu, wanda ina ga yanzu mutane sun fi ziyartar su saboda su ne wanda ake cin moriyarsu. To za mu gwada sarrafa wani form mai kama da wannan insha Allah a darasi na gaba. Za mu yi bayani akan input form da sauransu, wanda mai karatu zai fara ganin abin da ya kamata ya gani ko kuma mu ce wanda yake jira. A biyo mu a darasi na gaba domin ci gaba da yin wannan. Insha Allahu a darasi na 6 ko na 5 ina tunanin za mu sako wancan shi Sublime Text kamar yadda muka yi alƙawarin za mu nuna wa mutane, saboda yanzu in ba ɗan koyo ba ne ya ga wannan wanda ya iya ne sai ya ce ana aiki da tsohon abu. A'a, kawai ana ɗan training ma mai karatu ne saboda ya fahimci yadda ake rubuta tags, saboda in ya tashi amfani da su ya gane a ina zai sa kowanne a muhallinsa. To in mun fara aiki da wancan insha Allah kowa zai ga sauƙin shi. Mun gode da lokacinku, mu haɗu a darasi na gaba insha Allah. Mun gode.